kai dai kawai abokina abin da na faɗa maka kawai shi zaka mun so nake kujerun nan da sif ɗin nan ka musu fentin zamani yawwa. Shi yasa nake ƙara son ka abokina, ai ka san babu wanda nake bawa aiki sai kai. Ai matsalar layin nasu ne ma gabaki ɗaya babu yara sai ka ce layin ɓarayi. Zuwa zan aika ma kira mun ita. Assalamu alaikum. Wa alaiki salam. Yau kai ne a gidanmu? Baby Hafsa. Ya kike? Lafiya ƙalau kwana biyu. Wallahi. Ya gida? Lafiya ƙalau na ga sai fara'a kake me yake faruwa? A haba. Tun da kika gani yau a cikin farin ciki a cikin fara'a da annashuwa ai dai ma kin san akwai wata a ƙasa. Oh me yake faruwa? Wato magana auren nan ce ta taso. Aure kuma kai da kace baka so na mun rabu? Allah wannan ai maganar da ce. Kawai ki ajiye wannan magana a gefe. Kin gane? So nake a yi shi kwanan nan. Yanzu dai so nake ki shiga ki kirawo mun baban naku. Ina son za mu yi magana gemu da gemu. To shikenan. Masha Allah. Wato baba, maganar auren mu ce ta taso ni da Hafsa. Da gaske nake son ta kuma aurar ta zan yi insha Allah. Ai ta ban labarin ka kwanaki har ta ce min ma kun dan samu hatsaniya. Wallahi. Allah sarki ashe an saisaita kenan. So saboda haka ni yanzu ba ma na son a kai auren nan nesa. Na fi son a yi shi nan kusa kan ma a zo a ƙara samun wata matsala. Masha Allah. Ai haka ake so ai. Ka san ai an soke lefe ko? Na sani na ji labarin a duniya dai. Yawwa. To shine na ce baba tunda yanzu an soke lefe kuma dama ni maganar lefe ce ta kore ni daga gurin Hafsa. Yanzu na dawo ina son Hafsa tsakanina da Allah. Idan ma akwai wata bayan Hafsan a ajiye mun duk ina so. Annabi ya ce ai aure mata 4 ko? Shi yasa na ce in akwai wata ma bayan Hafsa ina so ajiye mun. Tunda kayan miya ne ko? Amma ban ji daɗin jin wannan zancen naka ba. Tsabagen ba ka da kunya. Ka kalli idona ka kalli ƙwayar idona ka ce min sai da aka sauke lefe za ka zo neman ɗiyata. Da ke ba ka da ta ido ka dinga gaya min ma wai idan da ƙari kana buƙata da tun da dankali ne ko kayan miya ko a shago ake siyarwa. In sha wahalarta tun da kai ɗan iska ne ka zo ka ce in aura maka ita har ka dinga gaya min ma da ƙari. Amma dai malam ai maganar lefan nan ai ba ni na sauke ta ba ko ba ni ne hukuma ce ta sauke ta ba ni ne na sauke ta ba. Tashi ka bin mu bakwai. Tashi. Ai ni ba ni na sa ba. Ayo.